idan kana so ka fara yadda za su rika baka gram, idan ka je ka bude website din nasu, ka gane za ka rika dubawa akwai free, akwai lottery, akwai kuma referral, akwai kuma smart contract. Idan ka shiga smart contracts din nan, misali ni nawa kenan yanzu yake, saboda jiya nayi rolling na cire wanda suka bani, yanzu sai wannan time din ya kare. Idan wannan time din ya kare zan kare rolling, za su kara bani wasu. Idan har bai kai matakin da ya kamata in cire ba, to sai na kara jiran time din yayi. Suna bani 24 hours ne, yanzu gashi saura 14. Sannan guri na biyu kuma da za ka rika samu, za ka rika duba wurin bidiyo. Idan za ka ga wasu sun tura bidiyo, a duk rana kana da daman ka kalli bidiyo guda 5. A duk bidiyo ɗaya idan ka kalla kana da 1 gram. Kaga in ka zo ta nan fannin bidiyo ka kalla ya zama kana da 5 gram kenan. Sannan idan kuma kana da wani bidiyo wanda za ka yi wa mutane ƙarin bayani a kai, kana so ka ɗora shi ma, idan ka ɗora shi kaɗai, duk mutum ɗaya idan ya kalla kana da 5 gram na wurin bidiyo kenan. Idan kuma ta wurin wannan referral, shi kuma nashi yanda yake shi ma kusan kaman wancan ɗayan ne, amma shi wannan da bambanci. Shi wannan ana so ka tura ma mutane ne. Idan ka tura wa mutane, duk mutum ɗaya in ya buɗe shi ma kana da 5 gram. Kaga idan ka samu mutum kamar ni nawa, na tura wa mutum 5 sun buɗe, yanzu akalla ina da 5 5 5 5, yanzu ina da 25 gram kenan. In ka shiga naka in ka shiga reference nan, za ka ga link ɗinka kamar yadda su nuna mana nawa haka. Idan ka shiga sai ka yi copy ɗin link ɗin ka je ka tura. Za ka yi tura a WhatsApp, Facebook, duk da inda ka san mutane za su duba. Nan kuma user level, a nan ne za ka ga level ɗin da kake. Ta nan za ka ga a kowane ɓangare nawa ka samu. Wurin bidiyo percent nawa kake da shi, wurin referral percent nawa kake da shi, wurin smart contract guda nawa kake da shi duka, da wurin free. Sannan wuri na biyu shine dashboard. Dashboard shine za ka ga adadin grams da ka samu, da kuma idan kana da kuɗi kana da daman da za ka iya siyan wasu gram ɗin amma da kuɗi, saboda za ka biya su da dollars ne. To kaga in ka ce za ka siya, za ka biya kuɗi masu yawa kenan, inda za ka yi amfani da dollars, saboda da dollars kawai suke amfani. Yawwa, sannan in ka gama duka ka samu 500 gram, za ka zo ka shiga withdrawal. Idan ka shiga withdrawal, sai ka zo ka selecting ɗin katin da kake da shi, amma dai confirming katin da za ka yi amfani da shi dole ya kasance Mastercard ko kuma Visa card. Idan ba shi ba kuma sai dai ka je ka register a website na PayPal ɗin na Bitcoin. In ka yi register su ma wani kuɗi za ka biya, sannan ka zo ka sa link ɗinsa a nan sai ka sa. Nan kuma grams, nan kuma adadin grams ɗin da za ka cire sai ka withdraw. Za ka ba su lokaci kaɗan, za su tura ma kuɗin ka zuwa account. Yawwa, ina ganin shi kenan abin da ya kamata in nuna maka.